manzo Allah ce innama al-ilmu bita'allum, ilimi ana yin shi ne in an koya, ba wai in ba a koya ba. Kuma ilimi ana yin sa ne in an samu dogon zamani ana yi. Ababe guda shida da Imam Shafi'i ya ambata, akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsilaha bi bayani zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustazin wa tulu zamani. Cikin ababe guda shida da aka ce sai sun samu ai ilimi, mutum baya da ɗaya daga ciki, to sai yayi ya samu ilimi.